Dutsen ya fashe, ba saboda girgizar ƙasa ba, wannan aya ce, kuma mu'ujiza daga Allah. Amma da yawan mutanen da suka ganta, sun ƙi gasgatawa. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shi ne daga littafin Allah, inda muke kawo muku labaran annabawa daga Alƙur'ani. A yau, za mu shiga labarin Annabi Salihu alaihi salam da mutanen Samud. Samudawa ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa. Sun rayu bayan mutanen Ad. Sun zauna a yankin Alhijir, wanda ke tsakanin Madina da ƙasan Sham. Allah ya ba su ƙarfi, manyan jiki, fasaha, ga arziki mai yalwa, ga ilimin ƙere-ƙere. Suna iya kankare dutse su yi gida a ciki su zauna. Mafiya yawansu gidajensu biyu ne, a fili da kuma dutse. In suna buƙatar ɗumi, su zauna a dutse, in kuma suna buƙatar iska, su zauna a fili. Amma duk da wannan ni'imar, suka zamo masu tsananin girman kai da shirka. Sai Allah ya aiko musu da Annabi Salihu alaihi salam. Kamar yadda ya ce a Alƙur'ani, mun aika wa Samudawa ɗan uwansu Salihu. Annabi Salihu ɗan uwansu ne na jini, mutum daga cikinsu, wanda suka sani tun yana yaro. Ya kirawo su zuwa ga Allah, yana cewa, ya ku mutanena, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta bisa cancanta sai shi kaɗai. Ya tuna musu da ni'imomin da Allah ya yi musu, don su zama masu godiya, kuma su nemi gafarar Allah game da shirka da kafirci da suka yi, su zama masu tsoron Allah. Amma suka ce, ya Salihu, hakika da ka kasance a cikinmu abin yi wa kyakkyawan fata, kafin ka zo mana da wannan al'amarin. Yanzu ka rika hana mu bauta wa abin da iyayenmu suke bautawa? Lallai mu kam, tabbas muna matuƙar shakka game da abin da kake kiran mu gare shi. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya mayar musu da martani cewa, su faɗa masa, shin yanzu idan ya zamanto yana kan wata hujja bayyananniya daga Ubangijinsa, sannan Allah ya ba shi annabta, to shi kenan sai ya yi watsi da wannan hujjar da annabcin da aka ba shi, ya dawo yana bin son zuciyarsu, shi ma ya amince da bautar wani Allah? To wane ne zai kare shi daga azabar Allah in yayi hakan? Don haka ya tabbatar musu da cewa wannan kiran nasu ba abin da zai ƙara masa sai taɓewa da asara a wurin Allah. Wannan kisar tana cikin Suratul Hud, aya ta 61 zuwa 63. Amma suka ce masa, idan kai annabi ne, ka nuna mana alama. Suka nuna wata ƙatuwar mulmulalliyar dutse mai ƙarfi suka ce, idan kai annabi ne, ka fitar mana da raƙuma mai rai daga wannan dutsen. Su a tunaninsu sun kawo buƙata mai wuya wacce ba za ta yiwu ba, amma Allah mai iko ne akan komai. Annabi Salihu alaihi salam ya yi addu'a. A gaban idonsu, ba cikin sirri ba, dutsen ta fashe. Raƙuma mai rai ta fito daga cikinta yadda suka buƙata. Wannan ba tatsuniya ba ne, wannan ba sihiri ba ne, mu'ujiza ce daga Allah. Ganin haka, sai wasu ‘yan kaɗan suka yi imani, amma da yawa suka ce sihiri ne. Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu, wannan raƙumar Allah ce, ku barta, kada ku cutar da ita. Tana da ranarta ta shan ruwa, kuma kuna da naku, kada ku karya umarnin Allah. Annabi Salihu alaihi salam ya sake jaddada musu, idan kuka cutar da wannan raƙumar, azabar Allah mai tsanani za ta zo gare ku. Wannan gargaɗi ne mai sauƙi, babu rikitarwa, amma girman kai ya rufe zukatansu. Raƙumar ta zama abin ƙiyayya. Duk lokacin da suka ganta, tana tuna musu da gaskiya. Wasu daga cikinsu suka ce, wannan raƙumar ta hana mu jin daɗi. Wasu suka ce, har yaushe za mu ji tsoron wannan barazanar? A ƙarshe, wasu daga cikin shugabanninsu suka haɗa kai, ba saboda rashin sani ba, ba saboda kuskure ba, da gangan
wata rana suka farmaki raƙumar Allah, suka soke ta, suka kashe ta. Bayan haka ba su ji tsoro ba, sai ma dariya da farin ciki. Suka zo wurin Annabi Salihu alaihi salam suka ce, mun kashe raƙumar, ina azabar da kake mana alƙawari? Idan kana da gaskiya, ka kawo ta yanzu. Annabi Salihu alaihi salam ya kalli al'ummarsa, ya ce musu, ku more kwanaki 3 a gidajenku, bayan haka azabar Allah za ta sauko. Haka ranakun nan suka zo, ba mafita, ba gudu. Sai ƙarar tsawa mai tsanani ta sauko daga sama, ƙasa ta girgiza. Gidajensu na dutse ba su cece su ba, ƙarfinsu bai amfane su ba, arzikinsu bai tsare su ba. Duk mutanen Samud aka wayi gari sun faɗi matattu a cikin gidajensu. Sai Annabi Salihu alaihi salam da waɗanda suka yi imani kaɗai suka tsira. Annabi Salihu alaihi salam ya dubi gawarwakinsu ya ce, ya mutanena, na isar muku da saƙon Allah mahaliccina, na muku nasiha, sai dai ku ba kwa son masu nasiha. Gashi azabar Allah ya riske ku. Wannan labarin yana koya mana, ba yawan ayoyi ne ke kawo imani ba, tsarkin zuciya ce. Ba ƙarfi ko arziki ne tsira ba, tsoron Allah ne da biyayya. Allah ya nuna musu gaskiya a fili, amma suka zaɓi girman kai. Idan gaskiya ta zo gare mu yau, ta hanyar Alƙur'ani, ta hanyar sunna, ta hanyar nasiha, shin za mu karɓa ko mu ƙi kamar mutanen Samud? Idan kun amfana da wannan labarin, ku yi subscribe domin ci gaba da tafiya da mu a wannan jerin labaran annabawa daga cikin littafin Allah. Ma'assalam.